dake aure namiji mai kuɗi amma ga wulakanci da duka za a baki kuɗi za a baki arziki za kai ki Dubai za a miki sayayya amma akwai shan duka da mari da wulakanci da kuma ki aure namiji talaka ga rarrashi ga kulawa amma sha da kyar ci da kyar wanne kika zaba mai kuɗi Me kuɗi ka tashi a talauci ka ƙara wannan a talauci a ƙwarka aure mai kuɗi ko da dukan ma da wulakancin wataran zai zo ya daina tambayan da zamu yi yau kenan a shirin mu sunana Dan Ladi Suleiman Zulum kuma yau ina cikin makarantar Ramat Polytechnic dake cikin garin Maiduguri. Ina son mai kudin saboda ko da yana duka na ko dan madara ko dan askirin ko dan wannan zaka iya sha. Amma in talaga ne gaskiya to. Kai baka ci komai ba kuma ka zo kai wannan gara dai mai kudin. Tambayan da zamu yi yau kenan a shirin mu kuma yau ina cikin makarantar Ramat Polytechnic dake cikin garin Maiduguri. Gwara namiji talaka ne rarrashi da kan namiji mai kuɗi mai duka a awan life a ba dukan fa kadan ne ki dan sha bugu amma ga kuɗi ga lagwada ga meme a awan life me za a yi da namijin da zai ringa dukan ka gwara namiji mai rarrashi da kulawa talaka ku zauna cike rufin asirin ku da wannan mai duka mai kuɗin a gwara zaka mai kuɗi mai kuɗi me dalilin ki saboda akwai wani lokacin da zai zo ya daina duka na da sauran su yau da gobe na dan lallashi shi da sauran su zai zo ya daina duka na amma fa zaki hakura da dukan kenan zan hakura amma zai zo ya daina wata yau da gobe ai in bai daina ba fa a zai daina insha Allah ki gara miki mai kuɗi eh gara mai kuɗi tsakani na da Allah har zuciya na gara talaka me dalilin saboda ka ce yana da kulawa da ku zai zama yana da tausayi kaga aure aure ba abun wasa bane ko ba ka ba dan aljanna insha Allah na so rike hanin shi da ni da shi mu shiga aljanna saboda zan mai biyayya da kuma wasu abuwa ka gane ai mai kuɗi me dalilin mai kuɗi ka tashi a talauci ka ƙara wannan a talauci a ƙwarka aure mai kuɗi ko da dukan ma da wulakancin wataran zai zo ya daina ka gane wata ranar zai daina a kaga zaka ci mai kyau ka sha mai kyau kwanta mai kyau ka fita ko ina akai ka kasar waje a irin su Hindiya Ingila su haka dai abubuwa da yawa to ni har Allah na fi son mai kuɗi gaskiya na fi son namijin da bai da kuɗi talaka saboda a rayuwar nan muna son farin ciki ne ga kuɗi amma ba farin ciki ba kulawa zero amma in ba kuɗin akwai kulawa akwai farin cikin zero tension kana fi son mai kuɗi Me yasa kake son mai kuɗi? Saboda ai zan ci in koshi. Eh mana amma shi fa zai bar ni a yunwa ka ce fa. A ani na fi son mai kuɗin gaskiya. Kuma ya za a yi da dukan da wulakanci? To sai in hakura kuma. Za ki hakura da duka ke. A haka sai in saba ba. Gaskiya zan lallaba da talakan na wa dai gaskiya. Da kika ce gara mai kuɗin mana. A wanda dai talaka zan lallaba da shi saboda wata rana shi ma zai yi kuɗin za mu ji daɗi sosai. Gaskiya na so na aure mai kuɗi. Eh to gaskiya ina so mai kuɗin saboda ko da yana duka na ko dan madara ko dan askirin ko dan wannan zaka iya sha. Amma in talaka ne gaskiya to. Kai baka ci komai ba kuma ka zo kai wannan gara dai mai kuɗin. A gwanda mai kuɗi wallahi saboda akwai yanzu haka ma ina da wani mai kuɗi yana so na kawai yana jira an gama makaranta ne zai tafi da ni India ka gane wato yanzu kina jira ki gama makaranta za ka yi ki India India ne zan je shi yasa ma suka samu wannan suna me sunan ki Ashwariya to ki kalli camera da kyau Ashwariya domin yawa yanzu nan da yaushe zaki je India sai na gama diploma na zaki je Indian